Duka alamomi sun nuna cewa a daren yau ko zuwa gobe yaƙi zai dawo gadan-gadan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. An ga ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa ko kuma in ce ta dakatar da tashi da saukar jiragen sama a yammacin ƙasarta, musamman ɓangaren da hare-haren ƙasar Amurka za su iya shigowa, a ɓangaren da akwai ƙasashe da suke ɗauke da military base na ƙasar Amurka. Ƙasar Iran ta dakatar da tashi da saukar jirage na sama a waɗannan ɓangarori har zuwa nan da ranar Litinin domin ta ga me zai biyo baya. Haka zalika shi kanshi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump an ga ya dakatar da dukkan wasu tafiye-tafiye da ya shirya zai yi a wannan mako, ya tsaya a Washington a White House yana shirye-shirye, wanda aka ce saboda muhimmancin abubuwan da zai yi a wannan mako, hatta ɗaurin auren ɗansa ya ƙi halatta, ba zai samu halatta ba. Me hakan yake hasasowa? Hakan yana hasaso cewa ƙasar Amurka tana yin wani babban shiri a kan ƙasar Iran, domin ko duk abin da ya hana shugaban ƙasar Amurka halartar ɗaurin auren ɗansa, kuma kun san wannan lamari ba ƙaramin lamari ba ne. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana Washington, birnin Washington yana White House, suna can suna shirye-shirye. Me suke shiryawa wannan kuma sai daga baya al'umma za su ji, amma dai hasashe ya nuna cewa ilahirin shirye-shiryen da suke yi hari za su ƙaddamar a kan ƙasar Iran bayan yarjejeniya ta gaza samun nasara. Duk da dai har yanzu a ɗan akwai sauran ɓurɓushin abin da ya rage. An ga Chief of Army Staff na ƙasar Pakistan Munir Asif ya je har cikin ƙasar Iran, an tattauna da shi da Muhammad Baƙir Ghalibaf, wato ana ƙoƙarin a shawo kan wannan mas'ala kada lamarin ya kai ga fafata yaƙi ko kuma ci gaba da wannan ƙazamin yaƙin da duniya ba ta ji daɗin shi ba kuma tana kan rashin jin daɗin shi. Amma dai duka alamomi sun nuna cewa ilahirin shirye-shiryen dawowar yaƙi sun gama kammala. An ga ƙasar Amurka tana ta mobilizing ɗin troop ɗinta, tana shirya jiragen yaƙinta har da irin su B2 bombers da sauransu, wanda ake ta nazari da hasashen cewa idan hari ƙasar Amurka za ta kai, wannan hari fa ba zai taɓa wuce daren yau ko washegari ba. Amma sai dai ƙasar Iran ita a nata ɓangare ta ce dai ta dakatar da tashi da saukar jiragen sama har zuwa nan da ranar Litinin domin ta ga me zai biyo baya. A nata ɓangare ko ƙasar Iran ta nuna cewa ta shirya tsaf domin tunkarar kowane irin ƙalubale da za ta fuskanta a wannan yaƙi. Ma'ana ita ma ta yi tanaje-tanaje na musamman, za ta mai da martani wanda zai ba wa ƙasar Amurka mamaki da ita da ilahirin ƙawayenta. Akwai matsala da ake ci gaba da samu a kwanakin nan, musamman tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Za ku ga a wannan karo abin mamaki ba a jin ɗuriyar Firaministan ƙasar Yahudu a wannan yaƙi, ko yana faɗin irin mataki da za su ɗauka ko wani abu makamancin haka. Za ku ji babu bakin shi a cikin mafi akasarin abubuwan da suke faruwa akasin a baya, wanda kusan shi ne ma kan gaba. Idan harin ne ma shi ne yake fara kai harin sannan ƙasar Amurka ta biyo baya. Amma a 'yan kwanakin nan za ku ga mafi akasari babu maganganunsa kwata-kwata ko kuma shawarwarinsa a kan wannan yaƙi. Wato ma'ana akwai abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da ma Firaministan ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka, wanda a yanzu fa jagororin ƙasar Amurka ko kuma in ce mahukunta ransu a ɓace yake, sun fara tattara hankulansu a kan wannan yaƙi da duba su waye suke da ruwa da tsaki a kansa, da kuma yanayi da suke ƙoƙarin jefa ƙasarsu wato ƙasar Amurka. Kamar yadda tun farkon wannan yaƙi ake ta ikirari ake cewa wannan yaƙi fa ba yaƙi ba ne da ya shafi ƙasar Amurka. Dama tun farko dai ƙasar Yahudu ce ta janyo Amurka ta jefa ta a cikin wannan yaƙi. Haka zalika a yanzu makomar wannan yaƙi yana hannunta, domin hatta final decision da ya hana wannan yaƙi a sulhunta mas'ala ce ta buƙatar ƙasar Yahudu cewa sai an cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran, wanda wannan mas'ala ƙwaya ɗaya ita ta hana wannan yaƙi ya ƙare. Sai kuma matsalar da aka ƙara samu a da a White House, idan ana batun tattaunawa akan menene za a tattauna akan yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi da sharuɗa, akan saka Firaministan ƙasar Yahudu direct kai tsaye a tattauna tare da shi, a ji me ya kamata a yi a sulhunta wannan yaƙi ko kuma a yi nasara ma dai a kan ƙasar Iran. Daga baya sai suka fahimci dukkan wata hanya da aka bijiro da ita da za ta kai ga sulhunta wannan yaƙi yana ɗaya daga cikin wanda yake kawo tangarɗa ko kuma hakan ma ya ƙi yiwuwa. Ma'ana shi dai
babbar buƙatarsa shine duka muradun ƙasarsa sai sun tabbata, an tabbatar mai da su akan ƙasar Iran. Ko da ko abubuwan da ake tattaunawan za su iya amfanar ƙasar Amurka, in dai shi ba za su amfani ƙasarsa ba, sai ya lalata waɗannan abubuwa. Wanda wannan dalili ne yasa a yanzu da ƙasar Amurka ta gano wannan lamari, sai fa ta cire shi a cikin batun tattaunawa a cikin waɗannan abubuwa da suke gudana. Abin da zai tabbatar muku da haka shine an ji ai abubuwan da suka ɗan faru a 'yan kwanakin nan, a ɗan saɓanin da aka samu tsakanin Donald Trump da shi shugaban ƙasar Yahudu akan wannan mas'alar, har aka ga Donald Trump ya fito yana rufa-rufa yana magana na cewa ai shugaban ƙasar Yahudu mutumin kirki ne, ko me yasa shi zai iya yi. Wanda wannan abu ya faru ne sakamakon irin wannan ɗan saɓani da suka fara samu na ƙasar Amurka ta ɗan fara ja da baya gurin zaƙewa sai ta cika ma ƙasar Yahudu muradunta akan ƙasar Iran. A don haka a yanzu ƙasar Amurka ta riga ta gano mafi akasarin mutane da suke kan gaba gurin ƙin yadda abubuwa su daidaita har da ƙasar Yahudu, wanda aka ce yanzu fa lamarin ya kai ga matakin ƙasar Yahudu a inda take samun cikakken bayanai na menene abin da outcome zai biyo baya na wannan tattaunawa, sai dai kamar yadda a sauran ƙasashe su ma suke bibiya a manyan gidajen labarai, su ma a nan suke samun labarai, amma babu wani sirri ko wani tattaunawa da ake da su akan makoma ko kuma batun tattaunawa akan wannan yaƙi. Wannan shine matakin faraƙuwar da aka kai tsakanin ƙasar Amurka da Firaministan ƙasar Yahudu. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa da shi, wanda ana ganin cewa ma a wannan zaɓen da za a gabatar a ƙasar Yahudu zai wuya ya zama shine wanda zai lashe wannan zaɓe. Su ma wannan al'ummar ƙasa sun fara tunanin ya za a yi a kawar da shi gefe a kawo wani a saka, domin a ƙasarsu ta ɗauki tsawon shekaru ba ta da aiki kullum sai yaƙi. Yaƙin da kamar nasara kamar rashin nasara, domin mafi akasari ana hallaka musu sojoji, suna rasa abubuwa da dama, suna biyan farashi mai tsada, sai dai su suna da wani abu da suke yi na hikima da dabaru, shine duk wani abu da yake tawaya ne ba sa yarda ya yaɗu a kafafen watsa labarai. Kusan in ce muku babu wasu kafafen yaɗa labarai da mutanen nan ba su da ƙarfi ba su da iko da shi. Ba wata kafar labarai da ta isa ta tasa su ta zauna tana ba da labarin asalin sirrin su da irin rashin nasarar da take faruwa su ƙyale ta. Saboda haka shi yasa za ku ga kamar ko da yaushe a winning su suke nasara a dukkan wasu matsaltsalu da suke faruwa a faɗin duniya, bayan alhali ba haka bane. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa wanda ba za a sani ba, musamman yaƙin nan da aka fafata an yi musu gagarumar ɓanna, sun rasa sojoji, sun rasa abubuwa masu matuƙar muhimmanci, amma an yi covering up ta yadda ba a so duniya ta sani, balantana su kunyata. Hatta wannan ceasefire ɗin da ake cewa an yi tsakanin ƙasar Iran da su da Amurka, suka ci gaba da yaƙi a ƙasar Lebanon. Wallahi a ƙasar Lebanon ɗin ma mummunar asara suke yi, suna ta rasa tankokin yaƙi, suna rasa sojoji masu tarin yawa, wanda hakan ke sa su fusata, ku ga sun kai wani mummunan hari, sun rusa wani gini ko sun rusa wata ma'aikata, a hankalin duniya ya tashi don a ce ai su suke nasara, wanda alhali ba haka bane. Amma ta ƙarƙashin ƙasa suna rasa sojoji, suna rasa tankokin yaƙi, su kansu dakarun Hezbollah suna maida musu da zafafan martani, wanda yake tarwatsa sojojinsu, yake sa cikin halin ƙaƙanikayi. Amma duka suna covering up, ba a sanin asalin menene yake faruwa ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine asalin rabuwar kai da aka fara samu, saboda wannan yaƙi fa ya jigata al'ummar duniya, ya jigata kowa da kowa, kowa ya fita hayyacin shi, da ƙasar da ake yaƙin da wacce ba a yaƙin. Hatta yankin Afirka kowa ya shiga wani yanayi ta dalilin wannan yaƙi, wanda a yanzu mataki na ƙarshe da ake ciki shine ƙasar Amurka ta yanke shawara za ta ci gaba da kai farmaki ƙasar Iran har sai ta kawar da wannan regime ɗin na ƙasar Iran, ta naɗa sabon shugaban ƙasa, wadda har wannan sabon shugaban ƙasa an ce ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu sun riga sun yi preparation ɗin shi, wanda da zarar wannan attack ɗin ya yi nasara, regime ɗin ƙasar Iran ya yi falling, shine zai mai gurbin sabon shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian, sannan kuma su ƙara naɗa sabon shugaban juyin jihadi, wanda za su musu umarni, wanda za su riƙa bin umarninsu, suna musu biyayya, wanda dama shine asalin muradansu. Haka zalika a ɓangaren Strait of Hormuz, an ji mako biyu a ƙasar Indiya yana wata magana cewa plan B ɗinsa akan Strait of Hormuz shine idan har suka yi nasara ko kuma ƙasar Iran ba a kai ga yin sulhu ta buɗe Strait of Hormuz ba, to nan gaba idan suka yi nasarar ƙwace Strait of Hormuz suka buɗe, to zai zama mallakinsu ne, su ma za su sa toll gate su rinƙa karɓan haraji na wucewa al'umma. Wanda wani abin mamaki shine ɗaya daga cikin buƙatun ƙasar Iran a wannan tattaunawa, har da ita ma tana buƙatar a matsayinta na wannan Strait a ƙasar ta yake,
tana buƙatar a ba ta izini ya zamana tana karɓan haraji, wanda already yanzu abin da take yi kenan, tana karɓan harajin a dukkan jirgin da ya buƙaci ya wuce. Ma'ana ƙasashen da ba sa cikin wannan rigima kuma ba sa goyon bayan ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, tana karɓan haraji ne suna wucewa, wanda kuma suke da alaƙa da ƙasar Yahudu ba za su wuce ba. Haka jiragen ƙasar Yahudu na ƙasar Amurka su ma babu batun wucewa. Wannan shi ne abin da ƙasar Iran ta ɗauka, matakin ta ɗauka a yanzu. Duk jirgin da kuka ga ya wuce ta Strait of Hormuz to wani abu ya biya ya wuce. To su kuma ƙasar Amurka sun ce idan har suka yi nasarar ƙwace Strait of Hormuz, su ma irin matakin da za su ɗauka kenan. Wannan shi ne fashi da makami kenan. Wannan shi ne halin da ake ciki. A yanzu dai duka abubuwa sun nuna cewa ƙasar Amurka sun shirya farmakar ƙasar Iran, wanda ake hasashen daren yau ko gobe ko jibi za a iya jin labarin dawowar yaƙi gadan-gadan. Ƙasar Iran ko dama already na riga na bayyana muku matsayinta, ta ce za a ga retaliation mai bambanci da wanda ta yi a baya. Yaƙi ba zai tsaya iya gabas ta tsakiya ba, zai tsallake har gabas ta tsakiya. Ma'ana akwai tanaje-tanaje da ta yi na musamman. Sojojin ƙasar Iran sun ce sun shirya mai da martani mai kaushi wanda ba zai ma ƙasar Amurka daɗi ba. Haka zalika waɗannan ƙasashe na gabas ta tsakiya da suke da ruwa da tsaki, su ma za su ɗanɗana kuɗarsu. Abubuwa marasa daɗi dai za su ƙara faruwa idan wannan yaƙi ya kacame da ba za su ma al'ummar duniya daɗi ba, wanda kowa baya fata haka ya faru. Amma na ga alama dole idan har ƙasar Iran tana neman 'yanci, ita ma dole ta ɗauki wannan mataki na a mutu ko a yi rai, wato mataki na kare kanta ko ta halin ƙaƙa. Domin na fahimci idan har irin waɗannan mutanen da su ba ma sa sare da irin aljanna ko na abu makamancin haka suna yanke shawarar su yi abu do or die, to why not a matsayinka na musulmi da ba za ka iya aikata haka ba. Wanda ni tawa fahimtar kenan. Ni ina ganin matakan da ƙasar Iran ta ɗauka irin wannan, duk da wasu suna ganin kamar ba daidai ba ne, za a ƙara farraka ƙasar Iran, yaƙi zai ƙara kacamewa, al'umma za su sha wahala. To amma kuma idan ba su yi hakan ba fa, halin da ƙasar za ta tsinci kanta a ciki ya wuce da yanda al'umma suke tsammani. Saboda haka wannan matakin da suka ɗauka shi ne matakin da ya dace. Muna fata Allah ya ba su nasara. Wannan shi ne a taƙaice. Za mu bibiya zuwa dare mu ga menene ya biyo baya. Shin ƙasar Amurka za ta ƙaddamar da wani hare-hare, ko ko za ta canza shawara, ko kuma wata mafita za ta zo wannan yaƙi ya dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.